ƙorin makarantu da asibitoci da kariya gadoji dan duje amma baka tunanin talakawan Najeriya za su iya kama laifin jam'iyyar ku akan wannan maganar bare da wata fargaba saboda me jami'an tsaro yanzu za su tsaya aiki sosai kai aiki don kai kai to Mr President a ina da ina waɗannan abubuwan suka faru a arewa maso gabas honorable ganduje me za ka iya cewa akan wannan maganar Allah ya kiyaye